To, assalamu alaikum wa rahmatul masihu barkatuhu. Girma da yabo sun tabbata ga Ubangijinmu, mai cetonmu, makiyayinmu, mai taimakonmu, Yesu almasihu, Alfa and Omega. ‘Yan uwa, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Wannan saƙo ne wanda nake son na isar ga ‘yan uwana Christian, musamman fastoci da churches. Wato idan na ce fastoci da kuma churches, wato na haɗa wata jimilla ne domin wannan saƙon ya isa gare su. Saboda haka kafin nan in fara magana, ina roko da a saurari wannan abinda wannan bawan Allah yake faɗa, sannan in ɗora daga inda ya tsaya.